saba yaro ba ka sha wuya ba. in sun ce ale ale sun Allah kai ruwa ya tabara kawai abinci dan mun kai da rani da milikin soja ya so. A don fake gaskiyar soja tun ba su kai jiki ba, a kuma faki gaskiyar soja tun ba a sha wuya ba. In sun ce ale ale. soja na gwamnati in sun ce saba saba soja na gwamnati in sun ce shige shige soja na gwamnati in sun ce tsaya tsaya soja na gwamnati. To in ko ka ji yanzu har ta ce Allah kai ruwa ya tabara kawai abinci dan mun kai da rani da milikin soja ya so. kai soja na gwamna marmarin ne sauya da daɗi, soja na gwamna ga wuya ga daɗin tuya. Tsarin ku ba maroka goce da sauri, soja waya ku ba mutane kati da kuru. Kai ruwa ya tabara kawai abinci dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Kai soja maza muna soja ga matan ku sun zo. Fara za ku yaƙi ku je karamu maya, don kun yi kawo muna miya kai musu ba mu doko. Allah kai ruwa ya tabara kawai abinci, dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Kai soja maza muna soja ga matan ku sun zo. Fara za ku yaƙi ku je karamu maya, don kun yi tuwo muna miya kai musu ba mu doko. Allah kai ruwa ya tabara kawai abinci, dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Taridu wa mata ridun ta kaifa wa mata alamaro kaken uwana su ne wa habaita. Balbela ta bi shanu ki samu abin da ki ci. Ka sai mun bi sarki ko ko mu bi masu kuɗi. Kowa jalla ya ba mu bi ta mu samu rani. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da jirgin soja ya so. Yara ta majora da ni zo wurin ni ga sai ni kunce. Ta majora da ni zo wurin ni ga sai ni kunce. Ni ishe soja ko ina do sun kewaye. Sun buga gardabu sun yi rafo duk gaba ɗaya. Soja ku bani fili ni zo ni ga sai ni kunce. Ni makadin kuna soja dan ban ja da ku. Ku kurba na mu kai sai. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da jirgin soja ya so. Da mun gode ma Allah zamanin sani, da dai suka bani fili na zo na ga sani, can ni ishe shi a ofishi, yana bisa kan kujera ya rungume tabuli ne da alkalami ga hannu, na yi mashi tambaya ya ba amsa duk gaba da, misa ka karɓi mulkin farar hula da ƙarfi. Yace zamba ta yawa zalunci da ke tara aka yan murkushe su. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Kaji ta majara da ni zo wurin ni ga sani. Sai ni ishe soja ko ina do sun kewaye shi. Sun buga gardabu sun yi rabo don gaba ɗaya. Soja ku bani fili ni zo ni ga sai ni kunce. Ni makadin ku na soja dan ban ja da ku ba. Gobe wala mu ga sai da yake wanda yayi. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da milikin soja ya so. To da dai suka bani fili na zo na ga sani, can ni ishe shi a ofishi ne. Yana bisa kan kujera, ya rungume tabuli ne da alkalami ga hannu. Na yi mashi tambaya ya ba amsa duk gaba da, misa ka karɓi mulkin farar hula da ƙarfi. Yace zamba ta yawa zalunci da ke tara aka yan murkushe su. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Kai kowa ya yi murna ga milkin sai ni kunce, tsofi sun yi murna ga milkin sai ni kunce, yara mun yi murna ga milkin sai ni kunce, yara wanda bai ci bidi ba shi tadda hannu. Bai gara rantsuwa ba a wallahi mutu. An tagara din nasara mun ci tara zamani. Biski matan nasara mun ci tara zamani. Mu ja madara da nono an mai an ba mu wuce. Allah kai ruwa ya tabara kame abinci. Dan mun kai da rani da milikin soja ya so. Da mun gode ma Allah ga milkin sai ni, da mun gode ma Allah zamanin
bismillahi na fara rahama na fara bismillahi na fara rahama zan fara duk aikin da zan fara bismillahi na fara da rahama zan fara duk aikin da zan fara gwani na narwa zan wasa gwani na ba gwanin wani ba gwani na narwa zan wasa gwani na ba gwanin wani ba a hoda fada fadar alisan an taru mai shirin fama gudun doki kan yahuda karon badar ali sannu an taru mai shirin fama Finarwa tukurmushin duti an so birgira ka kira ta wuce marmala kato Finarwa tukurmushin duti an so birgira ka kira ta wuce marmala kato ka tambi narwa gogar ma ana sauna kamar kaji narwa ku tutturin kirya sai kan sassaka da Allah narwa ke aiki ai da ƙarfi narwa ya duka tambi narwa ko garma ana sauna kamar garhi kai kudibi da fartima mu bakwai kai su tattara su zo su gani azabo masu kokowa mutum 70 hadda bakwai da ɗai kai za shi kace Don kudibi da faratiman mu bakwai duka ya kai kokowa na rawa narwa ya kai kokowa mali ya gaje su ya koma narwa da
burkina faso ya kabra ya gaje su Yakubu, minarwa abuja ya yi kokowa ya gaje su Yakubu, minarwa ya kai kokowa ghana ya gaje su Yakubu, minarwa ya kai kokowa togo ya gaje su Yakubu, minarwa bene ya yi kokowa ya gaje su Yakubu, minarwa ya kai kokowa chadi ya gaje su Yakubu, minarwa kamaru ya yi kokowa ya gaje su Yakubu, minan najeriya ya yi kokowa ya gaje su Yakubu, kai kudi bi kaduna har legas ya kai kokowa narwa, kai kudi ba ya yi kokowa ya kira Kano narwa, yawa daura ya yi kokowa ya tuna Kano narwa, bibiya wuri har da argungu a kan kwata babu mai mai, muna roƙon ka ya Allah ka taimaki narwa mai gari. duk irin da ka duka kokowa ni na sanarwa na kasai Alawa narwa ya kara wulale a zaman mawa, tubawa narwa ya kara bai bar gobirawa ba, sai ya kara jan agadan bai bar tawayawa ba, sakaiye ne na kokowa narwa ya hau kan cikin kudu, muna roƙon ka ya Allah ka taimaki narwa mai gari. ni na roƙo wajen Allah ya taimaki narwa bayayye Muna roƙon ka ya Allah ka taimaki narwa mai gari. to a foda fada badar ali sannu an tare da shi to da Allah narwa ke aiki kuma da ƙarfi narwa ya doga da ƙarfi mun zakananta mu da ƙarfi da ko kura daji san ta kai a ce taron rahama ya mu sai mu je faratin rahama inda ne ga jama'a na ta shirewa ciki da duk jama'an mu ina gargaɗin kuma ceton jama'a ta taho talakawa yau don mun zamin ta kura gardi bugu sai ibanta sai saraka ga wuya sata talakawa yau don mun zamin ta kura gardi bugu sai ibanta sai saraka ga wuya sata
na gane shi ne kan ba ni shigewa ciki. Akwai zake cike gara bisa na kuraye da macin sai ciki. Kowa ya shiga son sai wani. Sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. Akwai wani gumbi nan na gane shi ne kan ba ni shigewa ciki. Akwai zake cike gara bisa na kuraye da macin sai ciki. Kowa ya shiga kan sai wani. Sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. Akai gayya ta game kyan maza mu je taron rahama sabuwa. Yara kullum fushi ni kai ni ina ta kukan bakin ciki. Kyan yara raina shi na duhu ban ga shugaban faratin rahama ya. Da dumamman Usman ya hau karagan milki ya kammali kwanne na sani ana ya sa ganya ta gani ga maza mu je taron rama sabuwa. Da kalaka bi farati domin kuɗi kar ka bari a gada ma kuɗi. Siyasa dai ba iko ba ne. Kai kar ku bi farati domin kuɗi kar ka bari a gwada ma kuɗi. Siyasa siyasa dai tamkar caca ta masu rabon ta ga cikin maza. Mu zo ga bagen rahama mu taru bagen rahama mu yi tigen kudin mu bar jin tsoron. Rahama gulbita Mai shiga ya kwarawa ba na mai ruwa, sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. rahama gulbi ce. Mai shiga ya kwarawa ba na mai ruwa, sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. Bin alkawalin rahama wanda ne ji ta shirya ma mutanen kasa shi ni kasan ku faɗi yara yanzu domin kun yi karatu bana. Alƙalin rama ya wuce bulisar tashi da baki, sai mu dan ba mu wace yanzu ran mutane na saurare kwarai. Alƙalin rama sai da gaskiya aikin shari'ar gaskiya. Yan manuwar rama wadda kanji ta shirya mutanen ƙasa, sai dai rama mure muna bayan rama gaskiya. Ga hannun kyan rahama ne ga ɗan makuli sun kame zanda. Ku ban fasarar magana yara yanzu domin kun yi karatu. Makullin gyara ba shi ga buɗa alheri da wadatun ƙasa. Makullin gyara ba mai rai mina in kai da barayin ƙasa. Sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. Ina bayan rahama kyan maza mu dau faratin rahama shi. Sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. A ɗau faratin rahama kyan maza a ɗau faratin rahama sabuwa. Sai dai sama mure muna bayan rama gaskiya. Diga wata kyan magana za ni ba ku yalla kuna amsa ni. Kamar in ka zo bakin gida ka izike ɗaki bi ciki. Ɗakin ga guda sabo garar siminti mai shayin kwalkwali. Da aka yankunka tsohuwa mai rauta da kasan tati. Cikin sabon ɗaki ka gano wani yarinya mai kulli. Cikin yankunka ga tsohuwa sai ya je ne bai yi wuri. Da aka yarinya na wani shigo ɗaki malam sha
jera a za su yin waƙar rama wata kuma. Kai da ni gwagwale ido, yara da ni zazzare ido, sai da ni ga sun ruga da gudu sun fito. Fitowa sun karaga, sai na ce gwabce ka wuce. Cikin waƙar rahama yanzu ban da wa kuma ban da kane sai diya. Ko diyan kwaso shi daga ni ga yunkurawa. Sai ka buge mai tsara, Sai ya zagaya ta gabe don maza mu je taron rama. Sai na ce a saurara a jiya yanzu zanen waƙar rama sabo. A saurara a jiya yanzu zanen waƙar rama ainihi. Ina waƙar rahama abdu tambala shi ne ya nuka min gida gaba. Da kuma ya bani kashi wanda babu fansa ko mutuwa ma na yi. Ya Allah mai ni'ima taimaka ma gyan rahama su ci sauki. Yara ku zo mu bi mai gaskiya in nazare nasara ta taho. Yaran a zo mu bi mai gaskiya in nazare nasara ta iso. Da kullum da nasara ta taho na tarja mai nasara sabi. Idan tsarin mulki da tsare gaskiya, sanin mulki da tsare gaskiya ga tarja mun mazunani. Sanin mulki da tsare gaskiya ga tarja mun da ya kafa doka kan gaskiya shi kowa ba ya daga mai ita. Da ya mace doka kan gaskiya sa kowa ba ya cira mai ita. Da kullum da nasara kan maza kullum da nasara ainihi. Biyayya ba ta na mara banka ko an so a hana mashi. Kai kiyayya ba ta na mara banka ko an so a kare maita. A kora ba ta na maka cire duk korar da aka yi mata. Zama karana suna ne gani ga daji sun yi kurege suna ta kura suna ta shara sai ya fada rami sai na ga kwana. A sai dai sun ka tsaya sai zufa ga hanci ga halishe an fitar. Da kullum da nasara mai gidan mutan ja mai